Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana ‘yan Nijar kuma da ‘yan uwana ‘yan Najeriya. Ina so ku yi partajen wannan bidiyo ku yi lakin hakan yana sa duk bidiyo muka azo ku yi samun ganin shi. Kuna ji muryata ta mutu tun lokacin da zakon president amma alhamdulillah dai wannan yau na shaka sai na muku wannan bidiyo. Saboda bidiyo ne tare important kuma bidiyo ne wanda yake ina so in muku wani in gwada muku wani abu da ke nan aka nan ana so a yi wannan muke son ‘yan Nijar su kiyaye da shi su ma. Kun san a kwanaki an yi hare-hare a Najeriya wanda Amurka ta nuna cewa ana kashin Kiristoci a kashi a Najeriya. Ana kan hare-hare cikin Igilis a Najeriya. Kowa ina ganin yana da wannan labari a lokacin. To yanzu irin wannan ɗin ce kun san haka aka yi Amurka ta samu ta shigo Najeriya da Faransi suka samu suka yi yanda za su yi su shigo. Saboda Amurka idan suka so su shigo ne suka fara wannan abu. In suka yi haka ne zai samu. Kenan sun wa Najeriya baga-baga. To waɗannan 'yan ta'addan nan masu kashin Kiristoci Najeriya a rebari to su kashe su saboda su samu hanyar shigowa. To wannan abin ya ba Amurka dama ta samu ta shigo Najeriya yanzu tana cin karanta babu baka a cikin Najeriya suna kashin 'yan Najeriya suna kan hari a masallacin ne suna ta daban wurin rani da dai wani guri nasu. To wannan abin shi ke son ya dunno kai a Niger. Shekaran jiya an yi wani hari in ban bace ba shi je mai turamfa ina ganin wajen ƙirya ne. Sunan garin da ya yi ba riƙe sunan garin ba. Wai yanzu sai makiyan ƙasa irin 'yan Nijar ɗin da ku sani akai ma kare annan suna rubuta saman social media suna cewa an kai hari cikin wata igilis a Nijar a gari kaza. Nijar kiristan mutum nawa a cikin Nijar. Ku yahe ni kiristoci ba ina da yanci mutuncin ku bane. Na san da cewa ba su da wani yawa a cikin Nijar har wa'anda za a kai ma hari a cikin igilis. Muna zaune tare da kiristan na kiristoci wa'anda an Nijar. Ina tsammanin 'yan Nijar suna zaune da su lahiya lau babu wata matsala. Idan ba an faɗa maka ba kaga Igilis ba ka sanin ma Nijar akwai Kiristoci. Da haka ina so in faɗa ma 'yan Nijar wannan matsalar kada mu yarda. Ana so a ƙirƙiro mana ita ne yanda za su samu hanyar da turawan nan za su dawowa a cikin ƙasa. Kamar yadda suka da tsammanin cewa kamar yadda turawan nan suka wa Amurka da Faransi suka wa Najeriya wannan baga-baga suka samu suka dawo a cikin Najeriya suna tsammanin idan aka yi haka 'yan Nijar za su samu goyon bayan cewa waɗannan turawan su ƙasar mu shiga ƙari su ce su ba sun zo waɗannan 'yan ta'adda masu kashin kiristoci sai sun to sun kashe to mu ba ƙasar mu bace in Allah ya yarda ba za ku dawo ƙasar mu ba kun tahi kuma ba za ku dawo ba da ku da waɗanda aka yi ma korar karan nan maƙiya ƙasa in Allah ya yarda za ku sauri can duk sherin da gare ku zai biyan ku in Allah ya yarda da haka 'yan Nijar ina son ku zama kunnuwan shugaban ku zama idanuwa na shugaban na ƙasar ku kuma ku zan kunnuwa na ƙasar ku duk inda kuke cikin ƙasa kowane ɗan ƙasa ya kamata ya zama matsayin soji ba dan kana ba ka da bindiga bane kake ba soji ba soji ana son duk abin da zai kawo ma cikas ga ƙasar ka tayi tsaye ga kanka akan wannan abin talakawa kan mu ga wai kawo wannan abin bai shahe mu ba muna so duk wanda yake cikin ƙauye ko ina ka ga motsin abin da baka yarda da shi ba kai kokari ka shaida ma hukumar da ke kusa gare ka ba an ce hukuma sai mai teni bane in akwai mayar garin ku ko akwai wani gubernar garin ku kowane iri kuka sani wani babban mutum wanda ke garin ku idan irin haka ta faru a gaya mashi asirce aje a gaya mai magana bayani na sirri yayi daɗi saboda yau yayin ta'addancin ne idan ka je ka bar labari ligara kai ma kana iya samun matsala to wayannan asirce ake ba su labari ka shaye jikinka ka je asirce ka ba su labari irin wanda ka gani wanda ba mai kyau ba haka ake yi da haka ƴan uwa muna so wallahi billahi sai mun tahi tsaye mun yi tsayin daka mu ba wa'annan shugabanni goyon baya tunda yau da ciwon ido ne ba ciwon ciki bane kowa ina gani ya gani kowa ya ga abin da yake da haka ƴan uwa mu kama kanmu kada mu yarda da irin wannan barazanar kada mu yarda da ita ina tsammanin cewa yanzu ko da mawarki tura suka ce za su dawo ƙasar mu ina ganin ƴan Nijar sai dai a kashe ku sai dai in bisa gawa ku za ku taka shigo Nijar tunda kun ga cutar da suka yi muku kuma tahiyar su kun ga abin da wanda ya kuka samu kenan ina tsammanin wannan sun sha baya Allah ubangiji shi ƙara nisan mu da su Allah ya tsare Allah ubangiji kuma ya kiyaye mu